the beat, DJ Toti and the beat. Sadiq MGM ne, Sadiq MGM ne. Ango da amarya yau ce ranar ku, Lubabat ce amarya Abu Sufiyan ango. Ango da amarya yau ce ranar ku, Lubabat ce amarya Abu Sufiyan ango. A cikin baiti na Allah ne fari, shi yayi uwa kuma sannan shi yayi jariri. Ka bani baiwa ga ta nan tare, a cikin ta ne da safe nake samun nakari. Allah kalinka salati gun manzo nuri, habibi na dan Amina dan Abdullah. Ango da amarya yau ce ranar ku, Lubabat ce amarya Abu Sufiyan ango. Shawara ta gari amarya zan baki, kirge angonki amarya mai kyau ga girki. Shi ne ya faɗa zai share kukanki, idan makiya sun taso a kanki zai yaki. Karki wasa amarya ke mai girki, domin ango habu na san shi da cin girki. Ango da amarya yau ce ranar ku, Lubabat ce amarya Abu Sufiyan ango. Cikin sauri zan jiyo gare ka ba shakka, miji na amarya ka amsa tsoronka. Ka zama miji ita ko matarka cikin daka, fatan mu shine alasanyo albarka. Kun san turmi shine ke jura dukan daka, ku haɗe kanku sai fatan alkhairi. Ango da amarya yau ce ranar ku, Lubabat ce amarya Abu Sufiyan ango. Komai take so ango ya zamna ka, shi da sha suturarta shi ma ya zamna ka. In mata da lafiya shi ma ya zamna ka, kasa ta farin ciki shi ma ya zamna ka, ka kora bakin ciki shi ma ya zamna ka. In kuka yi haka za ku zauna lafiya, tsakaninki da shi san babu gardama. Komai ya saka ki sai ki kara yin himma, domin an gwanki ne bai sake nadama. Kullum burinsa ya yi miki hidima, a kwana a tashi zaki zama mama. Kun ci ribar soyayya, yi masa girki wannan aikin kire, tattausar murya shi ma aikin kire, yi masa addu'a shi ma aikin kire, dan neman buɗi shi ma aikin kire. In kika yi haka Allah za ya ba ku abinda kuke so sai ku zauna lafiya. Iyayen amarya sun nuna murna, kowa ya zo naga ya nuna murna. Hajiya Hauwa ta nuna murna, Hajiya Halima ta nuna murna, Hajiya Fatu ta nuna murna, Hajiya Saiba ta nuna murna. Ango da amarya yau ce ranar ku, Lubabat ce amarya Abu Sufiyan ango. Iyayen amarya sun nuna murna, Hajiya Rakiya ta nuna murna, Hajiya Saude ta nuna murna, Hajiya Laure ta zo da murna, Hajiya Salamatu ta nuna murna, Hajiya Jummai ma ta zo da murna. Ango da amarya yau ce ranar ku, Lubabat ce amarya Abu Sufiyan ango. Abokan ango sun nuna murna, mai nasara ya nuna murna, Muhammadu Baba ya nuna murna, Baba Hassan ya nuna murna, Ali Ofisa ya nuna murna, sannan Majido shi ma ya nuna murna. Ango da amarya yau ce ranar ku,
Talatu ta zo da murna, Anti Ramatu ta nuna murna, Anti Momin Kano ta nuna murna, Anti Amina ta nuna murna, Yaya Dattijo ya nuna murna, yayyin ango sun nuna murna, Anti Ladidi ta nuna murna, Rahina Nasir ta nuna murna, Aisha Idris ta nuna murna, Hannatu Sulaiman ta nuna murna, dukkaninsu sun zo sun nuna murna, kallon ango sun nuna murna, Aliyu Fastboy ya nuna murna, Khadija Abubakar ta nuna murna, Hadiza Nasir ta nuna murna, Umma Salma ta nuna murna, Minal Abubakar ta nuna murna. Ango da amarya yau ce ranar ku, Lubabatu ce amarya Abu Sufiyan ango. Ango da amarya yau ce ranar ku.